dafi ne a zuciya. Hello? Nana? Haba nana. Yanzu karfe nawa kika sani? A ce har yanzu wai baki shigo school ba kuma kin san idan baki nan bana ganin ki kusa da ni ko karatu bana dauka da kyau. Gabaki ɗaya na zage ajin nan da makarantu. Da all student abokanai na tambaya sun ce basu rike ba har ƙawayenki na tambaya. Bayan kin san cewa idan bana ganin ki kusa da ni ko da yaushe zan shiga damuwa. Ki zo ki same ni ina jiran ki dan Allah. Na gano in ga fuskar ki. To yayi kyau nana. Sai kin ƙara so. Kabir, haba da Allah za a ce kowane kalan laifi na maka zan zo ina magana haɗin yi sallama ka rabu da ni, haba da Allah. Haba nana, ki sani cewa idan na samu tsawon mintuna kaɗan ban ki ba, zan shiga damuwar da ni kaina ba zan iya tunanin zan shige ta ba. Haba to da Allah, ai bai dace ba, ya kamata a ce ka faɗa min ko ne na ko? Ki duba ƙarfe nawa yanzu. To amma ka yi haƙuri mana. Gabaki ɗaya na zagaye makarantar nan ina neman ki da ƙawayenki da abokanai na. An ce min baki shigo school ba kuma bayan kin san idan na shigo makaranta babu wanda nake so in fara arba da idanunsa sai ki. Amma na neme ki na rasa. Yayi babu dama. To ko kai ba. Me ya faru ne na ga kin ɗan? A'a, wani ai ka riga ka kawo ni gida dama sai dai kawai in shige. Kina nufin ina ne gidanku kenan? Ga gidanmu nan baka ma sani ba kenan. Kullum ta nan nake bi na je makaranta ba. Taɓa sani ba dama nan ne gidanku? Dama nan ne Amma na ji daɗin da na san gidanku kuma ki san wani duhun kai da na yi. Wai tun a baya ban tambaye cewa ina ne gidanku ba menene kawai muna haɗuwa school amma ban tambaye ki komai a ganki ba. To shi kenan yanzu je gashi nan ka gani. To yanzu sai gobe kenan. So shi kenan ba mu dawo. Amma ban so ka Ni ma haka ba ni da. Sai ƙofar gidanmu haka? Nana kenan. Ai kada ki taɓa mamakin cewa zan dinga sauko daga lokacin da kika gaya min cewa nan gidanku ne. Daga yau ba zan ƙara yarda cewa in tafi makaranta in dinga haukan neman ki class da student ina tambayar su ina nana. A na fi son daga yau
in ta saki gaban mu tafi makaranta har a tashi kuma in dawo da ke sannan mu To yayi na gode da irin kula da kake bani. kada ki taɓa ɗaukar wannan wani abu ai nan ba na ma kulawa da ke sai ranar da aka ce gashi Kabir. Nana ta? Na zaki? Kai, Nana! Nana! Nana kake kiyo ni? Nana kake kiyo ni? Nana! Nana kake kiyo ni? ai su kira ni cikin dare Nana? Hello? Hello? Nana? Ya kai kira ni cikin dare haka? Kabir kai ne? Me yake faruwa ne? Da Allah gudu mu haɗu makaranta tun da safe. Haɗu gobe? Ki faɗa mun mana me? Saboda maganar da kika faɗa min cikin dare da ita na kwana fa kin ce kina so ki gane tun da safe lafiya da ko Wallahi wani amma ina zuwa mafarki ki faɗa min mana ka san mafarkin me na yi? sai kin faɗa Ana yin mafarkin ka haukaci. na hukace to Allah ya sa dai ba wani abu zai faru da soyayya mu ba Insha Allah ba abin da zai amma kin san wannan mafarkin me ya nuna mu kamar idan na rabu da ke zan iya haukacewa ba Insha Allah babu ranar rabu. Baba na wuni. Na gajiya. Ya gida? Hello. Ya iyali? Hello. Watan baba da ma mun zo wajen ka ne. Na'am. Saboda abokina ne ya ga yara aka ce ya wajen ka ce shi ne muka ce to duk mai son neman aure to ya zo ya ga ya mace ya muhimmanci. Shi ne muka ce to ya kamata mu same ka har gida shi ne muka zo. Kamar bayanin da kai mani, ka ce wannan shi ke son ta ko? Lalle wannan shi ne wanda ke son ta abokina ne. Sai dai ban waye da ko ɗan gidan waye ba. Wannan shi ne ɗan gidan Alhaji Sambo. Allah ya san ba mai gidan mai wancan. Lalle shi lalle ɗan wajen shi. Babban gidan man nan. Kware lalle shi insha Allah. To, masha Allah. Yaro ko mai mutunci. Gaskiya ne baba. Lalle yaro mai mutunci. Allah akwai mutunci baba. Allah ya samu dace. Allah ya samu dace. Baba mun gode. Ai in dinna na. To kwantar da hankalin. Yayi baba. Kwantar da Yayi baba hankalin. mun gode. Insha Allah. sai da yanzu ba akwai wasu yan ka'idodi da nake da su akan abubuwa saboda kaga irin harkar makarantanta ya kamata ya dan dakata saboda zuwa gaba idan Allah ya sa na dawo daga Dubai yana so a zo a maganta akan magana auren nan kaga sai a shi in breed Yaro kwantar da hankalinka. Ko gobe ka ce auren nan. Insha Allah kun shiga yi. yayi baba amma babu damuwa iyaka ko nan zuwa da sati daya za a iya yi Allah ya nuna mana Ai in dai magana ya wuce makaranta zuwa wasu wurare da yau ta daina su. Allah ya nuna mana lokaci sai baba babu damuwa za mu tafi za mu koma gida Ka to yari Yayi baba ga hadin na sai goro ko. yaro hadda wani abu hadda wata ɗauriya. Haka ne baba. Ai mun gode baba. Allah ya saka da alheri. Mun gode baba. Allah ya saka da Mun alheri. gode. Kai ka ga yaro mai ƙashin arziki. Ha. To ai ne yanzu ba makaranta ba ina ko makota ma na bari ta je ko ina ba inda za ta je. Nana. Zo nan. Abin da nake so in gaya miki Nana. Na yi miki miji. Miji fa abba. Ya Allah. Ƙwarai kuwa Nana. Na miki miji. Yaro ɗan gidan Alhaji Sambo wannan. Gaskiya abba. Ya ta da wanda nake so. Idan Allah ban san maganar banza. Yau shi yaro mai kashin arziki ina nan zaune da ɗan talauci na ya dame ni.
ya zo ya mun 18 ta arziki da ɗan talauci na ya dame ni ya ban abin arziki ki zo ki ce wai da wanda yake so a zuce ki to in ke iko da kanki an gani haba abba ni gaskiya da wanda nake so Allah ta shi ki ban wuri da makarantar da yawace-yawacen da ke yi duka ya kansu din su gana banza magana wuri kai ka ji yaran zamani ba kunya ba komi kawai ita da wanda take so a rayuwarta nana Hello Nana? Ina kofar gidanku still yanzu haka. Ki zo ki same ni. Wallahi da gaske. Nafsi nafsi. Ina wuni? Tashi. Malam lahiya daga ina? A dama na zo wajen Nana ne. Nana? Nana, dama da yake makarantar mu ɗaya ajin mu guda kuma idan za a jarabawa haka ina ɗan taimaka mata har dai muka ɗan shaƙo da ita yanzu haka ma masoyiya ta ce ina son ta abba. Kai da Allah dakata in zaka cire Nana a cikin haka cire Nana a cikin ranka. Nan da sati guda zan mata. Abba aure? Abba kana nufin za ka auren Nana da wani ba da ni ba? Abba kana so rasa rayuwata ne? Abba dan ya rasu billahi Abba dan Allah ka taimake ni Abba. Idan na rasa ta zan rasa rayuwata Abba. Abba ka taimake ni. Abba! Nana! Jibir, Abba za ta baka. Wallahi Nana za ta bani. Abba ya ce, Abbanta ya ce in batta. Haba, Jibir, kakka mantawa ita kaɗai wacce. Ita nake so ni a rayuwata idan na rasa ta na rasa komai na. Akan ta zan iya bada komai na. Kai hakuri. Allah zai musa yama abin da ya kamata. Zo mu. Ya turo min mota 'yan sanda guda 3. Ya turo su yanzu nan. Assalamu alaikum masoyanmu. Wannan bidiyon zamu rika kawo muku su akai-akai. Ku danna mana subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa.